To a Najeriya wata tawagar malaman addinin Musulunci ta gana da shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu a wani kokari na samun mafita dangane da zanga-zangar lumana da wasu ke shirin yi a kasar kan matsi na rayuwa da taɓarɓarewar tsaro. A yayin ganawar da suka yi jiya Alhamis a fadar shugaban kasar da ke Abuja, malaman sun ce sun nuna wa shugaba irin tsananin damuwa da jama'a ke ciki inda suka gabatar masa da wasu shawarwari kan yadda gwamnati za ta bi domin sama wa jama'a sauki. Shugaban kungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Najeriya Sheikh Abdullahi Balalau na daga cikin malaman da suka gana da shugaba Tinubu. Shugaban kasa ya saurare mu kuma ya ce don Allah mu ja hankalin al'umma a basu haƙuri. Rayuwa kamar lokacin da ɗa ne yake shan nono aka yaye shi. Lokacin da aka yaye shi ana samun rigima tsakanin uwa da ɗa, bai iya jin daɗi domin ya saba da nono. Don haka a yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawari da muka kawo, cikin wannan korafe-korafe da muka kawo. Shi mai sauraro ne, shi kuma ya san Allah ne ya kawo shi wannan shugabanci, zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an samu gyara, an samu zaman lafiya a Najeriya. Daga ƙarshe muna kira ga al'umma su yi haƙuri, su yi ta'addu'a, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kada mu yi abin da za mu rusa ƙasarmu da kanmu, mu yi abin da Najeriya za ta zauna lafiya, kuma sannan al'umma mu su zauna lafiya. Muna addu'a Allah ka sanya albarka cikin wannan ƙasa namu, ka sanya shawarwarin da muka kawo ya zamanto mai amfani ne, kuma za a yi amfani da shi don a samu zaman lafiya a Najeriya. Sheikh Abdullahi Balalau kenan shugaban kungiyar Izala. To sai dai ganin yadda lamarin zanga-zangar da wasu suka lashe takobin gudanarwa, malaman da sauran wasu shugabanni ke kira da ai haƙuri. Malaman sun samu kansu a hali na tsaka mai wuya inda wasu ke masu kallon tamkar 'yan amshin shata na gwamnati. Sheikh Abdulrahman Ahmad na daga cikin tawagar malaman kuma ya mayar da martani kan wannan zargin. Gaskiya abun mamaki, in ma akwai wanda suke da amshin shata, wannan group din dai na san bai da amshin shata. Ba don ba a shiga da 'yan midiya su ɗauki abun da aka gaya wa shugaban ƙasa ba. Yanda aka fito fili na ji babu wani shugabancin da na addini da zai tsaya zai gaban shi ya gaya mishi, don ya riga ya ba da dama. Kowanne kuma ya gaya masa irin halin da ake ciki, kuma shi da kansa ya ce ya sani, ya san abun da ake cikin duka, amma duk abun ba zai yiwu ba ne sai da hankali. Amma mu ba cikin da mutane za su faɗa, amma muna ganin yadda ni dai na ga yadda malamai suka fito suna gaya masa gaskiya, da an ɗauka ma midiya ta ga yadda ake da faɗa da sauri ana, kuma shi yana faɗan cewa lallai kuma yana sauraro kuma ya saurara. Ba abun da ya ce ya saurara kuma yana kokari a duk wannan abubuwan da yake alƙaƙa abubuwa, ya bubbuɗe abubuwa kamar yadda shi ministan finance ya faɗa, an kawo hanyoyin taimako da yawa. Ministan budget ya faɗa akwai abubuwa har yanzu dai ba su gama isa bane, amma sun buɗa wa mutane abubuwan da za a samu sauki. Da mu dai ƙasar mu ce duka dai, ya kamata kamar yadda aka sani addini yana son zaman lafiya, kuma irin wannan waje da ake taruwa nan ne za a iya duk abun da aka hango na fitina za a iya cewa mutane wannan abun fitina ne, da Allah a yi haƙuri. Malamai za su yi amfani da hanyoyin da duk suka sani saboda Allah su kira mutane saboda fitinan da yake ciki. Sheikh Abdulrahman Ahmad malamin addinin Musulunci a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriyar kan batun zanga-zangar lumana da matasan kasar ke shirin yi, inda hukumar tsaro ta farin kaya ta kasar DSS ta gargadi dangane da shirin zanga-zangar matsin rayuwa a kasar. Hukumar ta DSS ta ce tuni ta riga ta gano waɗanda suka kitsa ta da masu goyon bayan zanga-zangar, inda suka gargaɗe su da su sanya kishin ƙasa su dakatar da shirin yin zanga-zangar. Ga Aisha Sharif Baffa da ci gaban rahoton. Gargaɗin hukumar ta DSS na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Dr. Peter Afunan ya yi aikewa manema labarai. Sanarwar ta ce hukumar ta DSS ta gano cewa wasu ɓata gari na shirin karkatar da akalar zanga-zangar da manufar tayar da zaune tsaye a Najeriya. Dr. Afunan ya kuma yi zargin cewa burin masu kitsa zanga-zangar shine sauya gwamnati musamman ta tarayya. Ya yi ikirarin cewa masu kitsa zanga-zangar na son yin amfani da haddasa hatsaniya domin shafawa gwamnatin tarayya da ta jihohi kashin kaji da bata musu suna domin hada su da talakawa. Sanarwar ta kuma kara da cewa duk da cewa ta gano masu kitsa zanga-zangar da masu basu kuɗaɗe, amma hukumar tana bin hanyoyin da doka ta tanada waɗanda ba na amfani da ƙarfi ba domin daƙile zanga-zangar. Daga ƙarshe hukumar ta nemi iyaye da shugabannin gargajiya da malamai su ja hankalin mabiya da 'ya'yansu da ɗalibai da su guji shiga wannan zanga-zangar. Sai da kuma duk da haka hukumar ta ce za ta yi aiki tare da sauran jami'an tsaron ƙasar wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. A ɓangare guda kuma ministan babban birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike
ya yi kira ga mazauna birnin na Abuja da su kiyaye kansu daga shiga duk wata zanga-zanga da ake shirin yi a birnin tarayya Abuja. Ya ce duk da cewa mazauna birnin tarayya na da haƙƙin yin zanga-zangar kamar yadda doka ta tanada, amma ranar da aka shirya yin zanga-zangar ta zo ɗaya da ranar da ofishinsa ya shirya bikin mika takardar shaidar amincewa da sarakunan gargajiya na birnin tarayya Abuja. A cewarsa wannan rana ta 1 ga watan Agusta an ware ta ne domin wannan biki ba don yin zanga-zanga ba. Ita ma a nata bangaren cocin ɗarikar ekwa ta nisanta kanta da jama'ar ikkilisiyar ta daga zanga-zangar da ake shirin yi a Najeriya. Cikin wata sanarwa da cocin ta ekwa ta fitar, ta ce tana sanar da cewa za a gudanar da zanga-zangar ce da nuna fushi akan matsin rayuwar da ake ciki. To amma duk da haka ita tana ganin ba wannan ce hanyar da ya dace a yi amfani da ita wajen nuna rashin halin kuncin da ake ciki ba. To amma duk da haka ɗarikar ta cocin ekwa ta ce ya kamata a bi hanyoyin da ya kamata ba na zanga-zanga ba. Rahoton da Aisha Sharif ta haɗa mana kenan. To muna ba da haƙuri bisa kuskuren da muka yi wajen gabatar da sunan ɗaya daga cikin tawagar malaman Najeriya da suka gana da shugaban ƙasar. Malam Ibrahim Sheikh Dahir Bauchi ne ba Sheikh Abdulrahman Ahmad ba kamar yadda muka ce da farko.